ta NNPP masu kayan marmari a jihar Kano har sun fara samun lashe kujerun wasu 'yan majalisun dokokin jiha a jihar Kano. Haka zalika za ku ji yadda sojoji da kuma rundunar jami'an tsaro a jihar Kano suka tsare gurin tabbatar da doka da oda tare da ganin an yi zaɓe da kuma gama kirga ƙuri'u lafiya. Haka zalika za ku ji yadda rundunar sojoji suka harbe wani tsohon kansila yayin da ya yi yunƙurin sace akwatin zaɓe, suka harbe shi suka kashe shi har lahira, sai dai an yi jana'izar tsohon kansilan kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Sannan masu sauraro da ƙarshe dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da wasu jam'iyyu kuke yi wa fatan ganin sun lashe zaɓe, musamman ma dai a yadda ake kirga ƙuri'u a jihar ta Kano. Amma masu sauraro kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ya dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga jihar Kano. Ana dai ci gaba da tattara sakamakon zaben da al'ummar jihar Kano suka kada gurin zaben dan takarar gwamna wanda zai wakilci jihar Kano da kuma 'yan majalisun jiha na dokoki. Sai dai a halin da ake ciki dai yanzu dai jam'iyya ta NNPP masu kayan daɗi dai su ne kan gaba, yayin da dai suke ci gaba da doke jam'iyyar ta APC da kuma sauran jam'iyyar a jihar Kano. Amma dai a cikin iya sakamakon da suka fito ne a halin yanzu, ba mu san dai zuwa an jima ko reshe zai iya juyawa da mujiya ba. Amma dai tabbas a halin da ake ciki dai yanzu dai jam'iyya ta masu kayan daɗi ta jam'iyyar NNPP sun ba wa jam'iyyar APC masu mulki tazarar ƙuri'u sama da 50,000. Haka zalika kuma jam'iyya ta NNPP masu kayan daɗi sun fara lashe wasu kujerun 'yan majalisun dokokin jiha, musamman ma dai a can karamar hukumar Rogo, wanda dai nan ma sai da aka yi tashin tashina, amma duk da tashin tashinan sai da jam'iyya ta NNPP masu kayan daɗi suka samu nasarar lashe kujerar majalisar dokoki. Ismaila Fargore ɗan jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi masu kayan marmari ya lashe zaben mamban majalisar dokoki mai wakiltar mazaɓar Rogo a jihar ta Kano. Baturen zaɓe a mazaɓar ya ayyana Falgore a matsayin wanda ya samu nasara bayan ya samu ƙuri'u 18,211 wanda suka ba shi damar lallasa Zarewa Magaji na jam'iyyar APC masu kayan daɗi, wanda shi kuma da ya samu ƙuri'u 11,007, yayin da shi kuma ɗan jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi ya ba shi tazaran ƙuri'u 7,000, wanda hakan shine dai yake tabbatar da cewa Ismaila Falgore na jam'iyyar NNPP masu kayan marmari shine dai ya lashe zaben dan majalisar dokoki a ƙaramar hukumar Rogo a jihar Kano. A wata sanarwa da ya fitar bayan sanar da sakamakon zababben dan majalisa ya mika godiya ga mazauna ƙaramar hukumar Rogo bisa goyon baya da amana da suka damƙa masa. Falgore ya kuma ɗauki alƙawarin zai yi aiki ba kama hannun yaro domin inganta rayuwar mutanen mazaɓar baki ɗaya, kamar yadda gidan jaridar Channel TV suka rawaito. A halin da ake ciki dai yanzu dai 'yan jam'iyya masu kayan daɗi dai suna ci gaba da murna, yayin da wasu sun fara garzayawa gidan jagoran nasu injiniya da Tarabi'u Musa Kwankwaso sun fara taya Abba Kabir Yusuf gida murnan lashe zaben gwamnoni. Haka dai su ma dai 'yan jam'iyyar APC dai ba su yi kara a gwiwa ba, kuma kazalika ba su karaya ba, sun ce cewa suna nan akan bakansu domin suna da yakinin cewa su ne dai za su lashe zaben jihar Kano da ke gudana. Sai dai kuma halin da ke ciki da yanzu dai jam'iyya ta masu kayan daɗi dai su ne a gaba, duk da dai har yanzu dai ba a gama tantance iya kirga ƙuri'un da aka kaɗa ba, amma dai alƙaluma da hukumar INEC ta jihar Kano ya nuni da kuma tabbatar da cewa jam'iyya ta masu kayan marmari dai su ne a sama. Kamsan dai ko kawo zuwa an jima ba reshe za ta iya juyawa da mujiya domin sakamakon zaben, amma dai 'yan jam'iyya ta masu kayan daɗi sun ce cewa tabbas suna da yakinin cewa reshe ba za ta juya da mujiya ba, kuma bi izinin layi dai su ne dai za su lashe zaben jihar Kano. Haka zalika dai a jihar Kano dai jami'an tsaro dai sun bindige tsohon kansila na gundumar Getso wanda ya kira da suna Ibrahim na Kuzama har lahira kan zargin sace akwatin zaɓe. Al'ummar jihar Kano dai sun bayyana kan cewa an harbe tsohon kansilan ne dai bisa yunkurin sace akwatin zaɓe, yayin da sojoji da nan take suka harbe shi har zuwa barzahu. An dai jana'izan
tsohon kansilan gundumar Getso wato Ibrahim na Kuzama kamar yadda addinin musulunci ta nadar. Lamarin da ya faru ne yayin da ake gudanar da zaɓukan gwamnoni da na 'yan majalisun jiha a jihar ta Kano. Sai dai kuma da aka tattauna da wani abokin mamacin wanda ya buƙaci a sakaye sunansa. Wani abokin mamacin wanda ya buƙaci a sakaye sunan shi ya ce ba zai iya bayyana komai dangane da lamarin ba har sai an samu natsuwa daga farkicin da yake ciki. A rahoto cewa kafin faruwar lamarin a ranar marigayin ya kawo abinci ga wakilan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NPP masu kayan marmari a akwatinsa. Makusanta sun ce ba zai yiwu a ce an kama shi da yunkurin sace akwatin ƙuri'a ba. Na Kuzama dai ya mutu ya bar 'ya'ya biyu, ya mutu ya bar mata biyu da kuma 'ya'ya 6. Sai dai kuma martanin jami'an tsaro kan lamarin. Yunkurin jin ta bakin sojoji dangane da lamarin ya tattara har zuwa kawo lokacin da aka kammala wannan rahoton. Amma sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano da ta cewa dai ba shi da masaniya, amma dai tun farko dai ya san cewa tabbas sun samu nasarar kama Bashir Nasiru Ali Koki, manajan daraktan tashar Kanoland da ke jihar Kano, da yunkurin sace akwatunan zaɓe a Gwammaja da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar ta Kano, tare da wasu mutane biyu wanda duk da aka samu nasarar kamawa. Sai dai kuma duk mutanen da aka samu nasarar kamawa dai suna da alaƙa da gwamnan jihar Kano. Mana dai dukansu dai 'yan jam'iyya ta APC ne dai masu alamar tsintsiya, waɗanda dai su ne dai suke mulkan jihar Kano. Haka zalika dai sojojin da aka zuba a jihar Kano da kuma 'yan sanda sun ce cewa tabbas a shirye suke domin ganin an tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano da kuma yin zaɓe cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu tarzoma ba. Domin sun ce cewa a shirye suke duk wanda ya yunkurin sace akwatin zaɓe to fa nan take za su harbe shi ba tare da sun kama ba. Amma su kuma dai jami'ar tsaro ta 'yan sanda su kuma kamawa suke yayin da suke garzayawa da mutum zuwa ofishin nasu. Su kuma sojoji sun ce cewa tabbas su fa suna amfani da doka da oda, babu sani babu sabo, da wanda ya yi yunkurin sace akwatin zaɓe ko kuma wata ƙuri'u ko kuma tare tarzoma to fa nan take za su aiwatar da dokan da ya tabbata a kansa, ba sani babu sabo. Masu sauraro duka kai tsaye kenan irin rahotannin da ke fitowa kai tsaye daga can jihar Kanon Dabo. Kun dai yadda aka harbe tsohon kansila, kuma kazalika kun dai yadda jam'iyya ta masu kayan daɗi suka fara samun nasarar lashe kujerun majalisar dokokin jiha a jihar Kano, yayin da a halin yanzu dai a karamar hukumar Rogo jam'iyya ta masu kayan daɗi dai su ne suka samu nasarar lashe zaɓe, kuma a halin da ake ciki dai yanzu dai ana ci gaba da tattara ƙuri'un sakamakon zaɓen da al'ummar jihar Kano suka kaɗa. Masu sauraro ko dai kawai muna so da ku ci gaba da bibiyan wannan cewa tawo mai albarka domin samun rahotannin zaɓen da ɗumi su da kuma yadda ake ci gaba da ƙirgen.